Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh al'umma, ne mana barka da safe. Yau ina kuma son amfani da wannan dama don in miƙa godiya ta mara yankewa a gare ku, musamman masoya da 'yan uwa da abokan arziki. Irin wannan jajircewa da kuka yi akan wannan al'amarin, da wanda haku suka taya mu alhini baki ɗaya, da wanda suka ɓata lokacinsu, da wanda suka ɓata kuɗaɗensu da komai. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. A ƙarshe ina fatan Allah Ubangiji ya ƙara tsaida mu akan gaskiya, ya cire mana tsoro, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ko da hanyar da take mutuwan mu ce a wajen. Ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon gudatta, ko da hanyar da take yana nufin jin daɗi ne na duniya kawai a kanta. Allah